ubangiji yayi kusa mushirya da Allah domin ranar babu boyen cibi. Muyi tsaro duniya ta canza, ranar fushin ubangiji yayi kusa mushirya da Allah domin ranar nan babu boyen cibi. Muyi tsaro duniya ta canza, ranar fushin ubangiji yayi kusa mushirya da Allah domin ranar nan babu boyen cibi. Abinda nayi a duniya zan girba, abinda kai a duniya za ka girba. Mudin da na auna ka auna da shi kuma za a auna mana. Abinda nayi a cikin duhu, abinda kai a boye kana gani ba mai ganin ka. Masu bi mu yi hankali. Tsaro duniya ta canza, ranar fushin ubangiji yayi kusa mushirya da Allah domin ranar nan babu boyen cibi. Abin tausayi ni ne mai wa'azi, ina aikin Allah kula yomi da wahala. Ranar karshe a ce ban ga Allah ba. Masu bi mu yi hankali, kamunan mu nema waka in an fita sai gunaguni. An ce su ce wai ka ce. Masu bi mu yi hankali. Tsaro duniya ta canza, ranar fushin ubangiji yayi kusa mushirya da Allah domin ranar nan babu boyen cibi. Yaran mutane ka kashe, sata ma duka na yi. Kana gani ba mai ganin ka, kai tonka za ka yi kuka da hawaye. Magbajaje meye makuk maida kinojia iwaje tena fakumba oza wodei bala ebieka waigage oya kwaya tu
ya tuhama ya deda efena dazawa ama fetada kechialon aya bete ijan yaka kefe koye shezad na mi pe wa onsun ko be kwa ota lenunu magbajaje ya pa dagana ya ayin wafia ya ilaji se bamasa magbajaje mo bailo ai seri abo fi